daina cin shinkafa, ki daina cin biredi, ki daina shan siga, ki daina cin duk wani abu mai zaƙi wanda zai iya kawo miki jin daɗi a rayuwa. Haka coaches ɗinki masu taimaka miki wajen rage nauyi suke gaya miki, 'yar uwa, idan ba kin rage yawan adadin calories ma'ana sinadarin da yake ƙara kuzari da kike ci a kullum ba, za ki iya daina cin duk wani abu mai zaƙi a duniya ko duk wani carbohydrate a duniya amma ba za ki taɓa rage ƙiba ba. Ya kamata a ce yanzu dai mun gane cewa abu ɗaya da yake da muhimmanci wajen tabbatar da mun rage ƙiba shine rage adadin sinadarin da yake ƙara kuzari wanda muke ci a rana. Jikinmu yana buƙatar sinadarin carbohydrates, jikinmu yana buƙatar sinadarin protein, jikinmu yana buƙatar sinadarin fat. Babu wani sinadari ko wani nau'i na abinci da ba shi da amfani. Kowane nau'i na abinci yana da amfani a jikinmu. Abu ɗaya da zai iya sawa ya iya wa mutum illa shine idan mun ci ya yi mana yawa fiye da yadda muke buƙata a jikinmu. Saboda haka abu mafi muhimmanci idan mutum yana so ya rage ƙiba shine ya gane yawan sinadarin ƙara kuzari da yake ci a rana, ya kuma gane yawan sinadarin ƙara kuzari da yake ƙonarwa a rana. Hakan ne zai sa ya gane cewa nawa zai rage don ya rage ƙiba. Idan wasu coaches ɗinku masu taimaka muku wajen rage ƙiba suka ce ku daina cin carbohydrates ko wani nau'i na abinci gabaki ɗaya, sanai